Waye? Wawa ne. Akwai alaman wawan ne. Wato. Wannan bugun ana wawayen ne. Warre kuwa. Ah! Malam Salmanu. Namijin duniya uban sasana. Gaskiya ne. Kowa ya barka. Fin karfinsa kai. Gaskiya ne. Da baibayin tsimma ne ni kuma ga laushi ga cinye kafa. Kuma kwandon kaya ne ba a cika ka danna. Warre ko kuma ai ku duddufin barkono ne ni. To fa shi ma namijin iyakacin sa gwiwa. To ai shine in kai zaka iya karasa ai ka karasa amma ni ba zan karasa ba. Wai in ga maka ne ai. Ina an ce iyakacin mace gwiwa shi ma namijin iyakacin sa gwiwa shi karasa mana. Ba zan iya faɗa haka ba tunda wawa ne. Yanzu ta dade. To wai ya ganka da zan kabace. Yo ba dole ka ganni raina a bace ba. Me faru? Ina gida ina zaune labari ya iske ni. Na me? Momin waka ce ta je har gida ta same ni. Ka san munafika ce. Tana zuwa gida ta same ni ta ce mini a maganar yarinyar da za ka aura na ji da kunne na ina zaune da kunne na ji ana magana cewar yan uwanka sun baka matsala ma ba za a bani ba. To in dai haka ne momin waka munafika ce ta dana zuwa gidan nan. Ka san yadda aka yi? Zuwa kuje same ni yan uwana sun kewaye ni suka ce barau na ce na'am suka ce wayannan ƴaƴan naka sun bura sun balaga sun tumbada a aurar da su in kuma ba su da mazaje a waje to tunda Allah ya wadata mai dangi to a cikin dangi a nema masu mazajen aure sai na ce a'a banda ta wajenka ita wannan na riga da na ba wa Salmanu to me kuma ciki a daman ita suka kalla in dai balaga ce ai ta riga ta balage yanzu da me ka zo yawa da abin da na zo ni in gaya ma kuma ita momin waka da kake magana ba wanda yake ziga ta ba wanda yake dora ta akan hanya irin Usaini Edita duk abin da kaga tana yi shine ran nan da ta shiga gidan Usaini Ali Muhammad ina gaya ma washe gari yadda ya saki Muhammad ba ka ce yanzu gauro ne har da ya ma ya aure dama to yanzu a cikin yayan ba shi daya to sai dai haka yanzu ba shi daya sai dai ka taimaka to wai yanzu ne me ka zo yanzu ya duk magana da ni ka san me ke tafa da ni a sai ka faɗa yi ka san me ke tafa da ni ya zan yin gane baka faɗa ba za ka iya gane me ke tafa da ni ai kamer ni kamshi nake ji kuma ka kamer su aju ka gane me ke tafa da ni da wasa ka mu magana mu yi yarjejeniya dalla na ga yarka kwanaki na ce ina so ka ce ban isa ta kula da ba sai na ba da naira 50,000 kana fa wal da shari'a ne zance ne akan yarinya ka ba da 30,000 sauran 20 ka cike min 20 din nan in baka go a ta turawa abinda nake so da kai ni fa akan na ba da kuɗi na zan iya kashe ko nawa ne ni dan bukata ni ba zan fahimce ka ba kawai ina dafe su ka ce idan ba a kula na ban dan karbi kuɗi na haka ne ni ba na ɗauki na dafe su da Allah saboda Allah ba ni nan da Allah a'a hannu biyu ba komai ka gani ko sai ka ji arena ni ka gani haba da Allah ta cika da Allah ai mun zan fara zuwa zance ko yanzu ma je ka yanzu ma je ka haba je ka da Allah ina wuni baba lafiya wannan lafiya ya gida lafiya ya yara duk ma kan gaje to lafiya je ka yanzu in je ko je ka na baka ita du je ka nagode kai ka tsaya kan ni ba akan kuɗi ya kyala ya kyaram ka tsaya kana ta abun nan ka irga kuɗi akan hanya ma kuɗi a kashe su ta hanya kai barakabin lillahi yanzu kana irga sai ga mai dan min ka bashin 500 ya zo ina da zuwa assalamu alaikum sanda zawa alaikum assalam sannunku yawa sani ina Fadila gani to Fadila ina ga sauranki bai shirya auren nan ba yanzu saboda haka tunda bai shirya ba ni na riga da na samu abin da na tura suke cewa ready made wanda ya riga da ya shirya kawai zuwa za a yi biki a kai ki ɗakin ki to fa wallahi ba zai yi ba wannan abun kunyar har ina
sannan ka ce wani duk halacci da yaron nan ya maka baka gani ba, sannan yanzu ka zo da wata magana cewa wani zaka ba da auren Fadila ga wani, san ba zai yi wannan abin ba a gidan nan ba. Yanzu kawai magana za a yi. To ai magana ma ba. Ya za a ce kin bulaga kin tumbatsa cin wani makaranta. Wallahi ba zai yi ba. Wannan abun kunyar ba da ni ba. Ke share hawayen ki. Ba wanda ya isa yanki dole a gidan nan. Wannan maganar ba za ta yi ba. Na riga na yanke hukunci. To, a cikin gidan nan ba. Wallahi ba da ni ba abun. Karbi sanakin mu gani. Ba da ni ba. To, daman da kina yi. Na ci ai da ke? Ni na ci ai da ke? Na kwana tasha, na kwana kasuwa. Na kwana gadar da babu ruwa. Sanda zuwa baba. Fadila. Na'am. Kamar kuwa ke san ina son ganin ki dama. Mako daga nan. Fadila. Na'am baba. Ke san dai ni ubanki ne. Ko ba gaskiya ba? Kuma ƙarshen rufin asiri yasa zaki iya min asiri. To, saurayin Kabiru mutumin kirki ne. Kuma ina so ki ci gaba da rike shi. Amma ina son ki min wani taimako. Akwai Salmanu yana nan. Wani mai dan kurcicin ciki haka. Kin san ina bin shi kuɗi. To ya uzura min. To amma abin da na fahimta a cikin ƴaƴana ke yake so. To ina so ki min wani taimako guda ɗaya. Dan Allah, dan Annabi idan ya zo ya sallama da ke ki fito. Ko da ba kya san shi. Ban ma ce ki so shi ba amma dai ko ba za ki fara ba ki kirkiri yaƙe ko yaƙe ne ki ringa yi masa. Kin san gabo ne sai da tuko soyayya ce. Irin yar kisisi nan yar yangan nan ta mata ki masa. Dan Allah. To baba amma gaskiya kaga irin ɗawainiyar da Kabir yake yi da mu baba. Rufin asirin mu fa Allah rufin asirin mu Kabiru. Gaskiya ne. Na sani kuma ban ce ki rabu da Kabiru ba. Ki ci gaba da soyayya ki da Kabiru amma dan Allah idan wannan Salmanun ya zo ki fita. Ni da irin yar yangan nan so nake ki dan jami shi ne zuwa wani lokaci da an Allah ya hore min na biya shi kuɗin shi sai mu tarwatsa shi. Ba shi kenan ba. To shi kenan ba da. Yawa yata. Kan mota nan. Bari shiga man daki. To daman gani ne tunda yace in zo ni kuma kin ga tunda kika ce in da biyo ta kofar baya sai na ce to bari in biyo in ji menene. Tunda dai kin ga ita ƴan uwata ki Allah bai yi za abin nan ba. Ai baka da wata matsala. To a bani da matsala? Baka da wata matsala. Ko ɗaya babu. Amma dai ka san me kawai matsalar? Ka san dai yanzu an yi magana da wani a kaina. Kana ji? To amma kuma aini yanzu ka fi dacewa da ni. Allah. Ka dace da kai na dace. Gaskiya ne. Yanzu dai ni ne. Kai ne. Haba. Ai kaga wani dan beauty da kai. Ai kai yanzu ka fi dacewa da ni. Kawai dai matsalar da za a samu ita ce gaskiya muna haɗuwa a wani guri saboda kaga yana hidima da mu kuma yanzu sai ya dina in ya gane haka da wuri. Babu Hussein Ali. Babu Hussein Bacci. Dan flashin din Uzi duk babu. In ka ce in canja layi ma sai in canja. A da gudu ma kai. Sai in canja. To amma abin da zani. Kin ga daman na bada 50. In ƙara 50. Ba komai. Allah. Daɗin su ma ka ƙara ko ma me ai baka da matsala da ni bayan mun shirya ni da kai. Ai na bada 50,000. In ƙara 50,000. Baka da matsala ƙara. Lalle za a canza balasta a gidan nan. Wallahi. Ai shikenan babu komai. Ni yanzu hankali na ku duk abin da kike bukata ga yamun wallahi zan miki. Ba matsala. Wallahi zan miki. Abin da kike bukata ke da alamu nan na gani. To abin da nake so da ke yanzu tunda dai ta nan kofar muke wannan kofar akwai daidai waccan bishiyoyin guda to baka da matsala nagode to shige dan beauty sai an jima lafiya Allah ya sa lafiya I love you Yayi, ba bakin biyan bakan nan wallahi, ita ba alamar farar kirki, kuma da man dai ma ba Usaini Alim ba ko an kasa ka zo ba kowa zai dauka ba wallahi. Sun da zuwa. Ya gida ya kake? Lafiya kalau wallahi ya ciki.
Lafiya da kwana. Lafiya alhamdulillah. Na san tunda kika ce in zo nan. To na san akwai bayani. Ko ba haka bane? Haka ne. Ka san me yasa nace ka zo mu haɗa nan gidan? A'a, wallahi sai kin faɗi. Ai tun na san tunda kika ce in zo nan. To na tabbatar akwai babban albishiri. Abin da yasa na zabe mu zo nan gidan mu haɗu da ni da kai. Saboda wannan mutumin da babe yake haɗa ni da shi. Wallahi ba san shi nake ba kuma ya dame ni ya takura wa rayuwata. Shi yasa na zabi kwara mu haɗu da kai a nan gida saboda mu tauna muhimmanciyar magana da ni da kai. Gaskiya ne. Shikenan. Babu komai. Insha Allah kuma rabbi zan sanar da su. Kuma zan je in ga wasu kawu da yanda suka yi kuma za ki ga sun zo insha Allah kuma rabbi. Amma na tabbatar kina sona yanzu kuma hakika zan cika maki alƙawarinki. Amma abin da nake tabbatar maki insha Allah kuma rabbi za a zo za a kawo kuɗin aure na da ni da ki in Allah ya so ya yarda insha Allah kuma rabbi. Amma ban ga kina farin ciki ba. An yi dariya mana ko ba kya farin ciki ne da abin kuma ke kika kawo wannan albishirin yau mutawa to shikenan nagode.